Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku shahararren fim ɗin da kuka jima kuna dakon fitarsa, watakan ɗan mai ƙarfi fasaran Algaita Dot Studio. So yanzu haka wannan fim ɗin nesa ta so kusa, wannan fim ɗin yana available yanzu. Sa'annan ga masu buƙatar group ɗinmu na VIP, masu buƙatar shiga, to za ku iya ku yi mana magana akan lambar wayar mu da take kan screen ɗin fastan nan. Sa'annan bacin group na VIP da muke da waɗanda muke ɗora sababbin indiyoyi, muna da group na VIP na Algaita Dot Studio wanda muke ɗora fina-finai a kowace rana guda 2 sababbi da kuma tsofaffi. Insha Allah ga masu buƙata sai su yi magana, sai su ɗauki lambar wayar mu su yi mana magana domin ganin mun saka su cikin group ɗin insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwanka na farko kan YouTube channel ɗinmu mai suna M-Star Creation for Download, to kai mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode.